Shin Kashim Shettima ya yi karin kumallo da 'yan ta'adda a jihar Borno? Wasu hotuna da ya karaɗe kafafen sada zumunta na Facebook da WhatsApp an nuna cewa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Kashim Shettima yana karin kumallo da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne. Hoton ya yadu a kafafen sada zumunta inda shi Kashim Shettima, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Borno, yana zaune tare da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne. An nuno su suna cin nama, burodi da ruwan gora. A ƙarƙashin hoton an rubuta cewa 'yan ta'adda suna karin kumallo da shugabansu. Kun san waye? Mataimakin Tinubu, wato Kashim Shettima. An yi ta muhawara tsakanin musulmai da kiristoci a Najeriya tun lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya sanar da cewa ya ɗauki musulmi a matsayin mataimakin nasa. Wasu kiristoci ba su ji daɗin yin hakan ba, da suka ce ai rashin adalci ne ta yaya jam'iyyar APC za ta ɗauki musulmi a matsayin mataimaki. Tun lokacin da aka sanar da sanata Kashim Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC wato Bola Ahmed Tinubu, aka yi ta maganganu game da Shettiman. Ɗaya daga cikin maganganun da ake faɗa kan Shettiman shine na yaɗa hotonsa da ake yi tare da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'addan ne. Ɗaya daga cikin maganganun da ake faɗa akan mataimakin shine na nuna hoton Kashim Shettima tare da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne. A wani bidiyon da jaridar PR Najeriya ta wallafa, ya nuna cewa sanata Kashim Shettima na karin kumallo ne tare da wasu Fulani makiyaya a lokacin da ya kai musu ziyara domin ya shawo kansu da su shigar da 'ya'yansu zuwa makaranta ba tare da sun biya ko sisi ba. A lokacin wannan ziyarar ne Shettima ya sanya tufafi irin na shugabannin Fulani. Akwai shaidan bidiyo wanda Kashim Shettima ya wallafa tun a shekara ta 2017. Ya ce a ƙarƙashin wannan gidauniyan za mu shigar da 'ya'yan Fulani makaranta ba tare da sun biya ko sisin kwabo ba. Za mu samarwa iyaye da yaransu da kayayyakin more rayuwa hada da na karatu domin ya karfa musu gwiwa. Idan za a iya tunawa, a shekara ta 2017 gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ya kaddamar da makaranta kyauta wa 'ya'yan Fulani makiyaya domin ya karfafa musu gwiwa, kuma yin hakan zai kawo zaman lafiya tsakanin al'umma. Shettima ya gana da iyayen yaran a lokuta daban-daban, bayan nan ya samar musu da ababen more rayuwa. A yau jihar Borno ba ta da matsalar fadace-fadace da ya shafi Fulani. Wannan batu da ake yadawa na cewa Shettima yana karin kumallo da 'yan ta'adda ƙarya ne, saboda wannan shaidar bidiyon da jaridar PR Najeriya ta ruwaito a kafafen yada labarai masu inganci. Don haka sanata Kashim Shettima bai yi karin kumallo da 'yan ta'adda ba.